mun bi gaba daya ba mu samu ba. Akwai wani hotel ana kiran shi Peace Hotel, muka shiga cikin aka bubbuɗe mana ɗakunan gaba daya, duk wani abun da ya shafi wani kullallen abu muna ga sai mun zazzage mun duba, aka duba gaba daya ba mu samu ba. Sannan sai na kira abokin yayana yana aikin taxi, gidan shi yana nan kusa da anguwanmu, yana mangwarori ne shi. Da ya ji labarin sai ya zo, shi ma ya ce yanzu nan fa ya dawo yana kan ci abinci. To shi mai unguwa ya kira Orange Market na Division, wata mata sunanta Godiya, sai mata bayani cewa gashi abin da yake faruwa, ku kawo mana dauki. To ita Godiya ta ce a wannan fa yafi karfi mu, ku je Maraba Division. To mai unguwa sai ya dawo bai da number Maraba Division, sai ce to abin mu bari zuwa gobe. Sakamakon zuwan wannan abokin yayan nawa da zai ce a wannan kar mu bari zuwa gobe, shawari nake baku tunda ina da moto mu je zan kai ku, mu je mu yi report tun da daddare nan. Yawa sai muka je Maraba Division, su ma suka saurare mu.